Babban sakataren tsaron Iran, wato Ali Larijani, ya yi jawabi ga musulmai na faɗin duk duniya. A cikin jawabin nasa ya aika da saƙonni guda 6 ga duniyar musulmai da musulunci, a inda ya fara da cewa, a cikin sunan Allah zuwa ga musulmai na duniya da gwamnatocin musulunci, Iran ta fuskanci wani mummunan hari na Amurka da Yahudawan Sahayuniya yayin da ake tsaka da tattaunawa, wanda manufar wannan harin shine rusa Iran. Sun shahadantar da babban jagoran juyin jihalin musulunci, sauran mutane da kuma manyan kwamandojin soji. Sai dai hakan ya haɗu da jajircewar ƙasa da na musulunci daga al'ummar Iran. Kun sani cewa banda a wasu lokuta na daban, ko da a matakin siyasa, babu ko ɗayan gwamnatocin musulunci da ya taimakawa ƙasar Iran. Amma al'ummar Iran cikin ƙwazo da ƙarfin hali sun fuskanci mugun ƙullin abokin gaba har zuwa ga wannan lokacin da abokin gaba bai san yadda zai fice daga wannan mawuyacin hali na shiga yaƙi da ya yi ba. Iran za ta ci gaba da fuskantar shaiɗan babba da ƙarami, wato Amurka da Isra'ila kenan, cikin juriya da gwagwarmaya. Amma halayyar da gwamnatocin musulunci ke nunawa shin bai saba da kalaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, wanda ya ce, idan ba ku amsa kiran musulmi ba, ku ba musulmi ba ne. Wani irin musulunci ne wannan kuke yi na ƙin amsa kiran musulmi ɗan uwanku? Wasu ƙasashe ba su ma tsaya kawai ga ƙin taimakon Iran ba, sai ma suka ce saboda Iran ta kai hari kan sansanonin Amurka da muradun Amurka da Isra'ila a ƙasashensu, wai yanzu Iran abokiyar gabanta ne. Shin Iran za ta kama hannunta ne tana kallon ana kai mata hari daga sansanonin Amurka a ƙasashenku? Na san dai suna ta neman uzurruka ne. Wannan yaƙi a ɗaya bangaren akwai Amurka da Isra'ila, a ɗayan ɓangaren kuma akwai Iran musulma da ƙungiyoyin juriya. Kuna tare da wani ɓangare ne? Ku yi tunani game da makomar duniyar musulunci a yau. Ku sani Amurka ba za ta taɓa yin aminci da ku ba, kuma Isra'ila abokiyar gaban ku ce. Ku ɗauki lokaci ku yi tunani a ƙashin kanku kan makomar yankin nan. Iran fatanta mai kyau ne a koyaushe, kuma ba ta da burin mallakar ku. Haɗin kan al'ummar musulmi da duk ƙarfinta na iya samar da tsaro, ci gaba da 'yanci ga dukkanin ƙasashen. Assalamu alaikum, wanda ke bauta daga cikin bayan Allah, Ali Larijani. Wannan shine saƙon da babban sakataren tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Ali Larijani, ya aika ga duniyar musulmi da gwamnatocin musulunci a ranar 16 ga watan Maris 2026, wanda ya daidai da 27 ga watan Ramadan 1447. Basira domin labarai.